Sofa, a halin yanzu sabuwar dambarwa na ƙara shirin barkewa a cikin ƙudurin tsagaita wuta a lokacin da ƙudurin yake shiga rana ta biyu na daga ranakun da aka ayyana cewa tsakanin tabbatar da shi zuwa awanni 72 komai zai iya fara daidaita. Wani babban jami'in ƙungiyar Hamas ya fito ya ayyana cewa abinda shugaban ƙasar Amurka Trump ya wallafa a cikin ƙudurin tsagaita wutar babu inda aka ayyana kungiyar Hamas lallai ne sai ta rabu da makamanta, inda kungiyar ta Hamas ta hannun ta bakin babban jami'inta ta yi watsi da bukatar da ƙasar Isra'ila ta gabatar na cewa wajibi ne kungiyar ta rabu da makamanta baki ɗaya. Wannan mataki ya ƙara jawo yamutsi da ƙara jawo fargaba akan yiwuwar abin da ka iya kasancewa na yunkurin tsagaita wuta da ke shirin tabbata a halin yanzu. Yarjejeniyar wadda aka cimma ta a ranar Juma'a bayan shafe yaƙi na tsawon shekaru guda biyu, sai dai ana ganin yarjejeniyar ta wani bangare tana cike da matakai masu tsauri, kasancewar bayan musayar fursunoni tare da tsagaita wuta da kuma janyewar dakarun sojin ƙasar Isra'ila daga cikin yankunan zirin Gaza, a ciki akwai raba ƙungiyar Hamas da makamanta, wanda wannan al'amari ya kasance babban ƙalubale mai matuƙar tasiri wanda yake da matuƙar wahala wurin tabbatarsa. A wata hira da babban jami'in Hamas ɗin ya yi da kafar AFP ya bayyana cewa batun miƙa makaman Hamas ba abu ne wanda zai yiwu ba kuma ba abin tattaunawa ba ne akan teburin sulhu. Wannan shine bayani mafi mahimmanci ga ƙasashen, sannan kuma bayani mafi shan suka wanda ya nuna asalin rarrabuwar kawuna tsakanin ƙudurin Washington, Tel Aviv da kuma ƙungiyar mayakan ta Hamas, inda ya kasance ƙuduri ne wanda yake cikin doka ta 13 ta kundin tsagaita wuta wanda shugaban ƙasar Amurka Trump ya gabatar, sai dai ƙudurin ya samu tangarɗa tun kafin tattaunawar ta yi nisa. Ga ɓangaren ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila, ƙwace makamai daga hannun Hamas wata alama ce ta tabbatar da zaman lafiya na dindindin, yayin da kuma a ɓangaren Hamas da ragowar ƙungiyoyin Falastinawa na ganin makamai a matsayin wata hanya ce tabbatacciya ta kare kai da kuma kare 'yancin ƙasarsu ta Falastinu. Mayakan da ke cikin zirin Gaza sun tabbatar da cewa shirin ajiye makamai abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, domin mayakan ƙasar za su ci gaba da riƙe makamansu har sai sun tabbatar da mamaya ta ƙare baki ɗaya. Masu shiga tsakani a ɓangare guda sun daƙe matuƙa gurin tabbatar da cewa wannan al'amari ya cimma ga nasara, sai daga game da ƙungiyar Hamas abu ne wanda ba zai yiwu ba, yayin da ɓangaren masu shiga tsakani sun ɗage al'amarin ne kawai zuwa mataki na gaba, amma da alamu ƙungiyar ta Hamas ba za ta miƙa kai cikin sauri akan yunkurin ajiye makamanta baki ɗaya ba. Wato a halin yanzu dai ana kallon wannan tattaunawa ta tsagaita wuta a matsayin wata tattaunawa ta tsagaita wuta na ɗan wani gajeren lokaci ko kuma mai tsayi, amma ba wai ƙuduri na tsagaita wuta na dindindin da kawo ƙarshen yaƙi ba, kasancewar ƙungiyar ta Hamas ta yi watsi da mataki na biyu na yunkurin raba ta da makamanta kamar yadda ƙudurin na tsagaita wuta na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shimfiɗa.